duk da ya danganta ga irin abubuwan da muka samu a tsakaninmu da kuma abin da aka tara yau da wanda za a tara nan gaba shi zai nuna mana cewar ga yawan yaran da za su fita a cikin 370 ɗin nan. Saboda haka kamar yadda aka yi bayani, waɗanda suke da hali, waɗanda ba su bayar ba, asusu a buɗe yake. Ga katuna can na waɗanda za su saya a cikin birni da ƙauyuka, sannan ga kuma akawun guda uku wanda muke sa ran waɗanda ba su bayar ba su bayar, waɗanda ma suka bayar muna kira a gare su ƙara, domin ƙarawar da ita ce za ta sa mu ƙara yawan ɗaliban da za su fita a wannan karo na fari. Ina so in gode wa dukkanin waɗanda suka zo, musamman chairman na wannan wakilin sanata Rufai Sani Hanga da kuma chief lancha wanda ya kaddamar da wannan asusu Alhaji Hamisu Gwaram da dukkanin manya, musamman mun samu manya-manyan gudunmawa daga cikin kudin da aka bayar a halin yanzu daga na chief lancha sai kuma na Abdulsamad wanda ya bada miliyan 20 a cikin wannan asusu. Muna fatan waɗanda suke a wannan guri za su yada wannan abin da aka sa a gaba, kuma na so sanar cewa burin wannan gidauniya shine ta ci gaba da yi har ma ta gama wanda suke da first class su tafi ƙasa su ɗauko wanda suke da second class upper, inda hali ma mu shiga second class lower kamar inda muka yi muna gwamnati. Kuma muna sa rai idan wannan gwamnati ta shigo cikin yarda Allah, sauran abubuwa mahaɗa ko abubuwan da suke inganta ilimi irin su kudin makaranta kyauta, irin su ba da uniform da ci da yara da gine-ginen makarantu da faɗaɗa jami'o'in nan guda biyu da kuma raya makarantun da gwamnatin nan ta kashe guda 26, in Allah ya za a zo a tabbatar da cewar sun fara aiki domin amfanar jama'ar jihar Kano da wakila. Muna sanar da yadda ake shan ƙwaya, muna sanar da yadda aka kyale kuma ake shigo da ƙwaya jihar Kano. Ƙwaya ta zama kamar ƙwayan gyaɗa, duk inda ka zaga sai ka ganta a baka ma ana sayar da ita a jihar Kano. Wannan abu takaici ne, kuma mu yan kwankwasiya muna kira a gare ku da baki daya da cewar lallai ku ɗau mataki musamman tsakanin matasa na a daina shan irin waɗannan abubuwa domin mun ga illarsu. Illarsu ɗaya daga ciki ita ce irin daba da muke gani a jihar Kano a halin yanzu. A ƙwace wa mutane waya, a ƙwace wa mata jaka, a tsallaka gidajen mutane a yi ta'annati, a yi abubuwa iri-iri wanda suke marasa kyau. Wannan ina tabbatar muku da cewar gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin kwankwasiya, a ƙarƙashin abban gida-gida da salam, insha Allah za su dora a kan irin ayyuka da gwamnatin kwankwasiya ta yi a wannan nake godiya ta musamman kuma ga 'yan kwamiti waɗanda suka yi wannan tsari, irin shi Abubakar Nuhu Ɗanburan, irin su Yusuf Ɗanbata da sauran membobi waɗanda suka shiga. Da kuma muna godiya ga waɗanda suka yi mana waƙoƙi yanzu, suka motsa, da wani ya soma waƙa sai daga kamar in dunkula hannu in yi hanyar nan in sami waɗannan da suka cika da jihar Kano din nan. Reporters da dukkanin ƙungiyoyi daban-daban da muke da su,